Dawo, dawo. Yau ga kilo tana jambo ba su gani ba. Yar maye, yar maye, yar maye. Barka da zuwa dandalin ɗan Manero. A yau za mu kawo muku waƙoƙin Hausa guda 10 da suka fi shahara a tarihin shirin fina-finan Hausa. Furci na ji ɗan zance, na san soyayya ce. Na Daga nan ki sai na kamo, gashi kin zama jinin jikina. A wannan jerin waƙoƙi guda 10 da za mu kawo muku, za mu yi duba ne ga waƙoƙin da suka daɗe suna zamani. Waƙoƙin da ɗaukakarsu ta shiga lungu da saƙo aka san su a ko'ina. Daga lokacin da aka fara sa waƙoƙi a cikin shirin fina-finan Hausa irin su Ki yarda da ni da Kilo ta Jabau, Gimbiya sai Luba da dai sauransu. Waƙoƙi sun yi matuƙar tasiri a zukatan masu kallo, musamman matasa, wanda kawo yanzu babu wanda ya isa ya kawo maka adadin yawan waƙoƙin da aka saka a cikin shirin fim ɗin Hausa. Waƙa dai ana saka ta a fim ne domin isar da saƙo, kama daga saƙon soyayya ko nuna farin ciki ko baƙin ciki ko kuma kawai a saka waka don nishaɗi. Wata wakar kuwa wa'azantarwa take yi kai tsaye, sai dai waƙoƙin baya sun sha bamban da na yanzu. A da waƙoƙin sun fi isar da sako, saɓanin na yanzu da yawanci ake yin su ne kawai don nishaɗi ba don faɗakarwa ba. Wannan dalili yasa a baya idan an yi waka takan ɗau tsawon lokaci tana tashe, domin wata wakar takan kai shekaru 2 zuwa 3 tana cin sharafinta, ba kamar yanzu ba wacce idan waka ta yi dogon zamani shine ta yi wata 6 ko wataƙila saboda waƙoƙin ne sun yawa. Hakan yasa a jerin waƙoƙin da za mu kawo za ku ga waƙoƙin baya sun fi yawa. Waƙa ta 10, gari ya waye. gari ya waye dukkan duhu na yayewa. Gari ya waye dukkan duhu na yayewa. Waƙar gari ya waye dai shahararren mawaƙin nan wato Mudansir Kasim ya rera ta. Hamisu Iyantama tare da marigayiya Hauwa Ali Dodo wato Biba Problem suka cashe da wannan waƙar a cikin shirin fim ɗin na gari. A lokacin da waƙar gari ya waye ta fito, ta karaɗa ko ina a arewacin Najeriya, kai ba ma arewacin Najeriya ba, har ma da wajen Najeriya an santa, domin ta ɗau hankalin ma'aurata ƙwarai da gaske, domin irin salon da waƙar ta zo da shi na nuna ƙauna tsakanin ma'aurata. Wannan dalili ya sa waƙar ta ɗau tsawon lokaci tana tashe, har ta kai ga bayan tsawon shekaru da yinta, mawaƙin ya sake sabunta waƙan da kiɗan zamani, wanda haka ya sa har yanzu idan ka je wani wuraren ba a daina sauraron waƙar gari ya waye ba. Dan Allah ki daina zancen ƴan yara, domin ni dai kin san da so shi na aura. Wannan dalili ya sa waƙar gari ya waye ta zo na 10 a cikin jerin waƙoƙinmu. Waƙa ta 9, Sambisa. Aure da ke nake so mu yi, amma ba za ni san bisa ba. Waƙar Sambisa Sani Liyaliya shi ya rera ta, sannan Yamu Baba da yarinyar da ake walakabi da Zainab Sambisa suka gwangwaje a cikin waƙar. Waƙar Sambisa ta samu karɓuwa ƙwarai da gaske a lokacin da aka yi ta, domin tauraruwar waƙar ya haska ko ina saboda irin salon da mawaƙin ya yi amfani da shi na salon barkwanci. A waƙar ya ba da labarin wani ragon namiji ne da ya haƙura da soyayyarsa saboda an gayyace shi zuwa dajin Sambisa. Ka shirya mu je a ɗaura a can. Maimaita in ƙara ji yar uwa kamar ban fahimci zancen ki ba. Ce magarin Musanne ne ka shirya mu je a ɗaura a can. Allah kai ki lafiya yar gari, ne kan ba za ni san bisa ba. Dalilin da yasa da duk lokacin da mai sauraro ya saurari waƙan zai ji ya nishaɗantu. Kuma karɓuwar waƙar a wajen al'umma ya sa jaruman da suka gungaje a cikin waƙar su ma taurarar su ta haska a ko'ina. Hakan ya sa aka yi waƙar ta 2 da ta 3 har ma da ta 4, wadda kuma jama'a suka ci gaba da bibiyar waƙar. Wannan dalili ya sa waƙar Sambisa ta zama waƙa ta 9 a cikin jerin waƙoƙinmu da suka fi tashe a tarihi. Waƙa ta 8, Girma girma. Girma girma Allah shi ne mai girma. Murƙi amana kwaikwayon halin manzon Allah. Waƙar girma girma shahararriyar mawaƙiyar nan Fati Nijar ita ce ta rera waƙar. Waƙar girma girma a shekarun baya ta yi tashi na ban mamaki.
saboda kalamai na gaskata girman Allah da mawaƙiyar ta saka cikin waƙar, sannan ta yi kira ga al'umma da su riƙe amana. Sannan mawaƙiyar ta zo da wani sabon salo na haɗe waƙoƙin da ta yi a baya suka zama waƙa ɗaya. Wannan dalilan ya sa waƙar ta shiga zukatan mutane, ta shafe tsawon shekaru tana tashe, wanda har yanzu a wasu wuraren ana ci gaba da sauraron waƙar girma-girma. Talabaran mulakabin kuma sunana Fati Nijar, wasu jama'ar ke ta kirana. Don haka ya sa waƙar ta zo ta 8 a jerin waƙoƙinmu da suka fi tashe a tarihi. Waƙa ta 7, jarumar mata. Ashe da rai nake son ki jaruma ba da zuciyata ba, komai ruwa da iska akan ke ba za na daina kewa ba. Waƙar jarumar mata dai Hamisu Breka Ɗorayi shi ya rera waƙar, kuma ya cashe da abarsa a cikin shirin bidiyon. Lokacin da mawaƙi Hamisu Breka ya fitar da waƙar jarumar mata, waƙar jarumar mata ta zagaye har inda ba a tsammani, domin ta karɓi sosai musamman ga matasa saboda irin kalaman soyayya da ya zuba a cikin waƙar, kuma ta yi tasiri a zukatan ma'aurata. A lokacin da ya fitar da waƙar sai da ta karaɗe dukkan shafukan sada zumunta ana yayinta, kuma waƙar ta samar wa mawaƙin ɗaukaka sosai. Sannan waƙar ta zama waƙar Hausa ta farko ta haura adadin 'yan kallo miliyan 1 a shafin sada zumunta na YouTube. Yau gane an ruwa kusa da kada zo ki ce cikar kona. Wannan dalili ya sa waƙar ta zama ta 7 a jerin waƙoƙinmu da suka fi tashe a tarihin waƙoƙin Hausa. Sai wata rana. Sai wata rana ban san ban kwana, sai wata rana ina yin ban kwana. Waƙar sai wata rana Nazifi Asananik shi ya rera ta, sannan Ali Nuhu, Adam A Zango tare da Lawal Ahmad da Nafisa Abdullahi ka gwangwaje da wannan waƙar a cikin shirin fim ɗin sai wata rana. Sai wata rana waƙa ce da ta karaɗe lungu da saƙo a lokacin da aka yi ta, kuma ta ɗauki lokaci tana jan zaranta domin ta samu farin jinin matasa musamman ma'abota soyayya, saboda an yi ta ne akan yaudarar soyayya. Ɗaukakar da waƙar sai wata rana ta yi yana daga cikin silan da ya samar mana ɗaya daga cikin manya-manyan jarumai mata a tarihin finafinan Hausa, wato Nafisa Abdullahi, wacce ta samu laƙabi da suna Nafisa sai wata rana. Waƙar sai wata rana dai ta zo da salo, sannan ga daɗaɗɗen kalamai irin na soyayya. Ni da ke a yau ni ban kwana, sai wata rana rabuwa ba mutuwa ba. Wannan yana daga cikin dalilan da ya sa waƙar sai wata rana ta zo na 6 a jerin waƙoƙin da suka fi tashe a tarihin shirin finafinan Hausa. Waƙa ta 5, ina muka dosa. Ina muka dosa rai ne yau a duniya da mutane muna yin zaka. Waƙar ina muka dosa dai Abubakar Sani shi ya rera ta, sannan dandazon taurari masu ji da kansu suka cashe da waƙar a cikin shirin fim ɗin Zakka. Irin ɗaukakar da waƙar ina muka dosa dai ta yi baya misaltuwa, domin a lokacin da aka yi waƙar babu yadda bata shiga ba lungu da saƙo, sannan manya da yara sun so wannan waƙa, har ta kai mutanen da ba sa jin Hausa kuma ma ba 'yan Najeriya ba suna bibiyar wannan waƙar a kafafen sada zumunta, ko a gida ko mota ko kasuwa ko ma ofis zaka iya tarar da mutum yana sauraron wannan waƙar saboda manya-manyan kalaman da mawaƙin ya yi amfani da su a cikin waƙar. Wannan dalilin ya sa waƙar ina muka dosa ta zo na 5 a cikin jerin waƙoƙinmu da suka fi tashe a tarihin finafinan Hausa. Waƙa ta 4, Adam Zango Mai Gari. Waƙar Adam Zango Mai Gari, Adam Zango shi ya rera ta, sannan ya taka rawar a barsa. A lokacin da waƙar Adam Zango Mai Gari ta fito, a wannan lokaci babu wata waƙar Hausa da ta kama kafarta, domin har sarakunanmu na gargajiya ma sun ƙaunaci wannan waƙar. Sannan wannan waƙar ta ƙara wa jarumin ɗaukaka fiye da yadda kake zato. Kuma waƙar Adam Zango Mai Gari tana ɗaya daga cikin waƙoƙin Hausa da suka canja salon yanayin waƙoƙin Hausa zuwa na zamani. Daga wannan lokaci mawaƙa da dama sun canja salonsu sun kwaikwayi salon waƙar Adam Zango Mai Gari.
Wannan dalili ya sa waƙar Adam Zango Mai Gari ta zo na 4 a jerin waƙoƙinmu da suka fi tashe a tarihin shirin fina-finan Hausa. Waƙa ta 3, Ya Matana. Ya matana nasiha zan muku babba. Ya matana nasiha zan muku babba. Waƙar Ya Matana dai Sadi Sidi Sharifai shi ya raira ta, sannan marigayi Sani Garba SK tare da Hadiza Muhammad Kabara da kuma Hafsat Ilyasu suka gwangwaje da wannan waƙar a cikin shirin fim ɗin Ɗabi'a. A lokacin da aka yi waƙar Ya Matana ta samu ɗaukaka a cikin waƙoƙin Hausa sosai, kasancewar ba ita ce waƙar da aka fara yin irin ta farko ba. Asalin waƙar dai ta Ya Matana waƙar yabo ce aka juya wacce Rufai Ayagi ya yi ta mai taken Ya Mahamudu ƙaunarka ta shiga raina, domin karɓuwar da waƙar yabon ta yi da kuma irin kalaman da mawaƙin ya saka a cikin waƙar ta Ya Matana ya sa waƙar ta shiga zuciyar mutane sosai, kuma an daɗe ana lokaci da waƙar. Sannan waƙa ce da ta yi maganan adalci tsakanin mata guda biyu. Dama ba nasiha ba za ka yi gare ni, zagi da cin mutunci ya sa ka kira ni. Wannan dalilan ya sa waƙar Ya Matana ta zo na 3 a jerin waƙoƙinmu da suka fi tashe a tarihin fina-finan Hausa. Waƙa ta 2, Sangaya. Ayye lale iyarai ayye lale maraba sangaya. Waƙar Sangaya Musbahu M. Ahmad shi ya rera ta. Ali Nuhu da Fati Muhammad da marigayya Awali Dodo suka cashe waƙar a cikin shirin fim ɗin Sangaya. Waƙar Sangaya ta yi lokaci sosai domin kusan ita ce waƙa ta farko da aka yi ta da 'yan rawa a cikin shirin fina-finan Hausa. Kuma an yi ta ne salon gargajiya, sannan mawaƙin ya sa kalamai irin na nuna isa wajen 'yan mata. Waƙa ce da take magana tsakanin 'yan mata guda biyu da ke jayayya akan saurayi guda ɗaya. Wannan dalilin ya sa waƙar ta samu farin jini a wajen matasa. Saboda a lokacin waka da rawa sabon abu ne a wajen masu kallon shirin fina-finan Hausa. To ni ce fari, a ni ce fari. To saya a tsari lamarin jabari, na bar wa sarkin nan wanda ya yi ni yayi ko gaba daya. Wannan dalilin ya sa waƙar Sangaya ta zo na 2 a jerin waƙoƙin da suka fi tashe a shirin fina-finan Hausa. Kafin mu ci gaba, ku tabbatar da cewa kun yi subscribing sannan kun danna ƙararrawa domin samun irin waɗannan shirye-shiryen a duk lokacin da muka ɗaura. Waƙa ta 1, Wasila. Kinci amana ta wasila, kinci amana ta na zamanta. Mawaƙi Galin Moni shine ya rera waƙar Wasila. Ali Nuhu ya taka rawar waƙar a cikin shirin fim ɗin mai suna Wasila. A lokacin da fim ɗin ya fito, babu abin da ya ja hankalin mutane fiye da waƙar, domin waƙar ta yi daidai da labarin fim ɗin. Waƙa ce da take magana akan matar da mai gidanta ya kama ta da wani murtuƙeƙen gardi akan gadansa. A dalilin haka, ya sa ya yi ta jefar ta da munanan kalamai na ƙiyayya a cikin waƙar. Sannan kuma mawaƙin ya sa kalamai masu ɗaukar hankali game da cin amana. Kuma tun daga lokaci da waƙar ta fita, ta ɗau lokaci tana zamani. Ni wannan zamba zato ne ba. Wannan dalilin ya sa waƙar Wasila ta zo na farko a jerin waƙoƙinmu da suka daɗe suna tashe a tarihin shirin fina-finan Hausa. Shin kun yarda da waƙoƙi 10 da muka kawo da suka fi tashe a tarihin shirin fina-finan Hausa? Ko kuma akwai wata waƙa da kuke tunanin ya kamata shigo jerin guda 10 nan bata shigo ba? Ku yi mana comment a ƙasa.